ina masoya ma'abota kallon fina-finan fassara ga wani sabon fim da aka fassara daga kamfanin walwala film production abun ban al'ajabi abun ban tsoro ga wata fatalwa da take shiga rushin dan adam mai haƙin aljana ka bar mana kofar mu kar ka bude za ka halaka ka bar mana kofar mu muna da aji a wannan kofa kar ka bude nace ka bar mana kofar mu muna da aji kar ka bude mai haƙin aljana yawa yanzu nayi nasarar gamawa dake idda dai kin yi shiga irin ta bahijja a matsayin ki na fatalwa Haƙin aljana mai haƙin aljana dai kin yi sanadiyar rasa hannuna guda ɗaya amma duk da haka mai haƙin aljana Bahijja Kina ina ne? Bahijja. Mai haƙin aljana. Aljana Autan mama autan mama yaro dan autan mama mama yaro dan autan mama mama autan mama autan mama Allah ya sa dama da dukkan dukkan alabu babu mutum dan Allah da ya sa yaro ne ka haƙi wannan fara Allah zamu da rabi mama autan mama autan mama yaro dan autan mama
autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama. La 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 la, yeye dan oja yaran mama, dan oja yaran baba, dan oja dan oja dan oja dan oja dan oja yaran baba. Kayya wai ake ka ne autan mama aike na kai da kudi autan kai wani mai dogai ne kaga da aiken ka bai san ina garin nan ba bai san autan mama iya garin nan ba ko ba su san da labari na ba autan mama lalle yaro Allah ya yi ma ga dogwa dole ne na karbi wannan kudade autan mama yaro ya kace ni sauri ne autan mama yaro lalle yaro ba ka da hankali ba zai mu gani autan mama wazo a wazo a garin nan ta isa inji wajen lele mai dan waki yaro kaje ka ce uwarka kai saraka dan wallahi autan mama ba zai ba da kudin nan ba karba abu kace za ka karba zo kace mata abin da suka rike bari na kai ma ki autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama Abdu me fari ne nake fushe ka jini haka autan mama ne nake ya kwace kudin kike ke kwace kudin to washi wannan yaron wani irin tijararren yaro ne to wannan wani irin tijararren yaro ne ji ne kama kai ma wannan duka lalle lalle wannan yaron ko tace kawai za ta raba mu dai eh amma daga kanka ya dene wa dan wani lalle wannan yaron baya ya da kika ya kwace ma kudi Allah biya oh wai kawai ina ka je ne ba kuma na gida ba kai matsala ta da kai abokanan nan na banza da wani wannan ya ja ka nan wannan ya ja ka nan matsala ta da kai ce abokanan nan na banza da wani ka zo ka tare wannan ka tare wannan kai ba na san fada dan an mai haka ni zan dau action din da zan dauka ba na san fada
gaskiya baba ko action din da zaka doka ba zan taba lamunta dan ba zai wuce a ce ai zama gemu da gemu ba na rantsa da girman Allah yaran nan ko duk wanda yake kwana kun ba sai na kanta kai ba Allah shine shine ka kuma da wannan jin ko na rantsa da Allah ba ba zan fassa Allah ba zan fassa ni matsala ta da kai bana san bana ka rabu da ku sai kake kula baba ba san yaran nan ba yi da uwa baba ku ba ka ni ne ku bai sai ta autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama uba cha ai wallahi ba sai duba na aje ku da daki a shiga daukar to wallahi an dau bala'i yau ban wa kika so kike bala'i sai ana me aka miki wanne aka miki kudi da aka dauka ba ta ba ku dauka ba auta ba kuma wallahi wallahi ke kafiya wanda take daure maka kike take abin da kake so ai Lalewe yake kauri. A gaban na zan so kice da dana barawo, to dana ba barawo bane cikin gidan ki ne barawo. Mara kunya ku fara riya. To tunda kifa aka bari mai kiyaye gida wallahi tallahi sai aka kai. Lalewe yake kauri. Yake kauri. An yi gaba na za ki zo ni su kai ki bace. Dana dan auta ya dauke mu don mu zuwa. To bar mu ji na ke zo mu daure ki kike saba ku ne. To aba ku mun Allah na. Wallahi da matan nan da ba don ga ba. Dai na ya ga mata da gari in mutum ce a gidan nan. Ya ku da. Ya. Da ni take son ta wannan rashin mutunci. Ni da ya ga mata sai. Ya. Ha? Wai masu gidan rana ai ni da ta ma baka ne ai. Ha? Ai da na bi kwana biyu gaba ɗaya kai ba labarin ne ce ah to wai masu gidan rana ko yayi tafiya ne kuma bai sanar da mu baka. Ani siga ce ko ai ta san mun dai kici ai yanzu za a wannan ai dai kici din mun yi tan shadi dai gida ko tun ga ya ma abin da yake ba ta mara ko a za ka iya mun ma wani ah wai masu gidan rani kai ka fito ka faɗa min wai me yake damun ka ne mu fa ka san ba jira ne ba kai ka sani ai ka san dai ka san kuma ko ni wai ai ba fadan tsofaffi bane ga gane akwai wani yaro a wutan mama wannan yaron ya addabi mutane a area ni ina jin rade raden a kunne na kawai in yi na zo zan shiga gida ka san ba a gida na kwana ba kawai mun gaisa da baba na miƙe yana mun fadan da ya saba mu kawai sai na ga fuskar yaron ka ta tace inda ka san mala'iku ne suka dake shi kai wai nake tambayar babu wane ne wai autan mama ne ya dake shi wai kuma ba zai yake cewa wayan ka ne kuma ba sai na ga tsoro yaron nan har ba Allah ya tsina kai dai ka san da wannan kawo mun sha karamin yaron nan wai an karamin yaron nan kanin ka wai autan maman nan ma dan tsaka ni na ji ana labarin sa amma ni har yau Allah bai wani yaro ne da ya addabi al'umma bai kyale akuyoyi ba bai kyale kajin mutane mu daban mu ba ta saka muke da baba ba a gane mun je mun nema dani mun ka shigo take din mu mutun kama jijiya kai ka sani ba anan muke yi dai mun haura ku muke duk wani fara fare wannan yaron kuma a area shine wannan ke shanya dauke wannan ya aiki yaro ya kwace mai kudi ko daukan mai abin sana'a hatta kai ma wai kanina na yaron nan dan autan mu yaron da maraya ne kai da ka taba yaron nan na rantsi da girman manzon Allah ware ka je ofishin yan sanda ka samu su duka na rantsi da Allah sai na dace yaron wai yaushe abin mai fare ne an ce babar sa ita ce take daure mai gindi wata dillaliya tana nan waje za ka maza kawai farkasi ba namijin da baya shiga gida zan ji na rantsi da Allah wani irin za ka ji da ita mace ce wani irin za ka ji ai ba sai ka je bai a to mu ni da kan san rigimin ma sai tun sai da gida wallahi na duk man da bana ji ba na tadda ana rigima fa na Allah ce na lokacin nan na ga ma na tadda ana rigima na ce zuwa ji har kawai bai san mutumin ba na ga ma kawai na shiga sama wanda zai taba sai jini na mu da shi wani gaskiya da gida ba zai zama wallahi ka yi yaro
fatan da zai ki nisa ka yi dan adam ba wallahi sai an yi shin ga dan Allah ya ji ba ta dan dan da ya ba sai ko ta yi shi mun tuna mana asiri abin da an yi da ne ce inda da yaran nan ba a ba dama a ga ya magana ce ya kuri da mutum da ya dawo da I'm not going to be able to do it. Ba da mu je mu ga mai laifi mu ga wanda laifin sai shi ai ga shi da shi na dawo da wannan ai ba da ka sa ba irin wallahi ba a biyo kudi kana da wannan ina dawo ina autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama la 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 yeye dan auta yaran mama dan auta yaran baba dan auta dan auta dan auta dan auta dan auta yaran baba na ban sauran kai ai wannan da ai haɗa haɓa da wannan jargon ma duka ba ji a cikin barin sauka kai wallahi tallahi ne gara alhamdulillah sani kauna adda arama wasu addu'a muna sallah din iskan yaran yazo ya she mana kayan mu wani yaro ba yanzu arama abun ya kai hakka masallaci muna ibada a gaban ubangiji ba zuwa tattare mana kai arama wato ni ma ina ba dai ibada bace wato dan ce ka tsaye ne dai da nan ai dai ka tsaya wani tafiya yaran nan gaba ɗaya duk wani guzuri na ciki ya hada biya fanyi dan waya ta ciki ga dan kuɗi na duniya ai yaron nan ba karamin gamawa din ba ni yanzu abin da zan kuma taimaka a dan hada mu dan kuɗaɗe haka ki samu indai ki ga na hari idan na fara tafiya mun to ni na ga hawo Allah yayi Allah subhanallah awan hayya kai da haka Allah gaskiya kun ingata ibada dauka ban kula wannan yaro lokacin da kuke sallah to amma yanzu zamu zama da wannan yaron dole za a dara kowa kayan nan nashi gida ladan zamu zauna da mai unko gari zamu zauna mai shawari wannan yaron a dau mataki a kansa domin abin da yake yayi yawa to jama'a yanzu dai wannan abu ya riga ya faru mu mu ne manyan unguwa dan haka muna haƙurƙurtar da ku akan wannan abu da yaro yazo ya mana kwashe mana kayayyakin mu dan Allah ku yi haƙuri zamu zama kamar yanda liman ya faɗa zamu je mu samu uwarhi tunda ita take daure mai gindi akan duk abubuwan da yake a garin nan insha Allah duk abin da ya dauka ne da allura ba zamu bari ba zamu je a tarkato mana ku kuma sai ku kewayo kowanne a basu abin sa dan Allah ya haƙuri kowa dai bai ji dadin wannan labarin da ya faru ba to amma insha Allah abin da ya zo karshe wannan yaron kuma za mu ga mataki a kansa wanda gaba ɗaya Allah ya sa mu je mai addu'a kuma zai ta kana da yansa Thank you.
mai ke tafi da kai ne. Mama, dama abun da yasa na zo wannan gidan. Ina so ni tattauna akan wasu saboda da su abubuwa suna tare da rasuwa. Ina so zan yi aure ne shi yasa na zo wannan gidan domin an harhaɗa mun kaya ɗanyi. A zahiri dai kayan ne ke kawai. Kayan ɗaki kake nema kenan kayan ne. To kayan da ke muna da shi kala-kala wani iri kake so a haɗa maka. Kayan da ke akwai masu tsada akwai masu arha wani kake so. Yauwa yamma haka da shi amma tunda da akwai shi wasu kwana ke a haɗa mu masu ɗan kyau haka amma masu ɗan sauƙi. To shi kenan zan ji kuma nake so za a kawo wasu kaya. Akwatuna za a kawo su sai ka zo ka gani wanda ya maka sai ka ɗauka. Alhamdulillah na ji daɗi sosai kuma insha Allah zuwa da shi zai shigo a irin kaya. To shi kenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko gidan ba kowa ne. Ai yanzu shiru ba wanda ya fito. To da alamu dai. Abu alaikum salam. Allah dan. Barka da yamma. Wa alaikum salam. Ai kana ciki? Allah dan. Barka da yawa. Lafiya lau lafiya. Ya wuri sai mallima. Lafiya kalau. Jati ma tana ciki ne? Wallahi ta dan ta san ki faru ko shi ne na ce. Ya san za ɗan buga-buga harkar jirgin nan da sauransu suna rana. To ai shi kenan kamar tun da na same ka kamar na same ta ne ka gane dama saƙo ne malam liman ya bani ya ce in gaya ma. Saƙo akan je magana wannan ƙanin naka autan mama. Ita abubuwan da yake a garin nan abin ya yi tsamari. Lafiya me ya faru kuma? To yanzu an zauna dai an tattauna da manyan unguwa da liman da ladan. Za a tattauna akan abubuwan da yake domin a samu maslaha. Rannan ba ka da labari muna masallaci yaron ya zo kwashi da takalmanmu da wayoyi har da ba iya zuwa wucewa. Da da ni za a yi zaman. To amma sakamakon a ƙauye an turo min ƙanwar jata mata tarin su. Yanzu haka zan je hau mashin in gangara. Ba za a samu zaman da ni ba. Amma wannan sako ne daga malam liman. Nan kofar gidansa a nan za a yi zaman. To yanzu in Allah ya so ya shiga zan yi. Zan yi ma zan shiga yanzu na dawo da mun daga wannan. Yawwa da ba zan shiga can da. Yawwa da Allah ayi kokari Allah. Ayi kokari a je. Shikenan. Yawwa majalla ai kokari da Allah aje to ni zan koma yawa zan koma yawa shi ne kuma gahi ba zan koma ba wani to shikenan yawa zan koma ba wani abu yawa ga wannan an za ka ka bar shi ke wannan kawo mako to ai haka to Allah saka alheri to Allah aje ka fa ba wani abu dan Allah to da Allah abin lawo shikenan yawa in ja ta taru a gaida ta yawa autan mama autan mama Assalamu alaikum dalilin abin da ya tara mu a wannan wuri saboda wannan yaran autan mama abin da ya sa muka kira wannan yayin nasa da shi da wannan yaran domin da dan mataki akan wannan yaran abubuwan da yake a cikin wannan gari namu in har wannan yaran bai daina abin da yake ba a wannan garin za mu ɗaura mataki a kansa. Allah ce mai kaita. Wannan yaron duk abubuwan da yake ɗebowa yake yi ke faruwa a garin nan ba wani ba wanda yake ɗaura mai gindi illa mama. To ni ma ina iya bakin kokarina da akan na ga na yi wa tamkar hanci amma abubuwan ya riga ya fi ƙarfina. To kai yanzu ba ƙaninka ba ne ba ba za ka iya ɗaukar action a kansa ba. Ishe ya daina jimani abubuwan da yake a garin nan za ka ɗaure mai gindi har ka ce wai laifin mama ne? To ku da ka damu dai ba hayaniya muke so a wannan wurin ba shi wannan yaron ba shi da mahaifi ne? Dan kai dai Allah ce Allah ya baka yawan rai ba wai uba bane ba shi mahaifinmu Allah ya mai rasuwa yanzu ni ne babba a gida ni nake da wani komai da komai a gidan nan amma yaron nan kunnen kashi Allah ya dora mai. Shi wannan yaro wanda ba shi da uba kai ne yayansa kuma kai ne mahaifinsa duk wani abu da zai aikata kai za ka ɗau mataki a kai. Allah ya taimake ka mai gudu. Gaskiya maganar autan mama ni ma yanzu
da naji an ce za a yi wannan taro na gaggawa shi yasa ni saboda duk yadda za a yi gaskiya kokari a fito mu da kayan saboda wannan kayan suna da matukar amfani a wurin dan saboda wannan kayan ma nake tafiya da kan gaba daya da wasu wani abu da wanda shi da wani duk ya aide su Allah kafurta mallam au na manta Allah gafarta mallam wai kowa autan mama shi autan nan bai tsare wa mutane ne a garin nan bawan Allah nan ni da ban ga wani aibin sa ba wallahi Allah ban ga aibin sa ba kowa ta ga kwaso yayin sa da bolan shi da kwaran kwata mai hira abu akan wannan yaro dan mara Allah da Allah kai yaro ka dakata nan wajen ba wajen hayaniya bane nan wajen teburin cinubuli tsakanin mu da wannan yaro yalla bai ranke rade abinda nake so shi wannan bawon Allah inda aka zo auta yazo ya kwashi mai kai ke sai tarka shi baki da to in Allah ya soya da in safin kudin kai kinna ni Allah ya soya da zan dauka rin biya shi saboda dazina dawo kenan na shawo kana zo in ci samu yaran nan ya dau dutse ya samu wani yaro ya fasa mai kankai ya tafa mun zubar da jini ga baki da yaro ya ji ya addabi kowa yaro sai dai a ce dai addu'a kurin abinda zamu yi wani dinshi to yanzu shi kai kake daure mai gindi kai kake daure mai gindi ko saboda ka ce mai zaka biya shi duk wata abubuwan da suka yi ni kuma da ya fasa wa dana kai to shikenan sai ka biya ni tunda ai kai kake daure mai gindi a teburin sulhu ake amma da aka zo sai kai zaka biya za ka biya wannan bawon Allah kayi saboda ni ran kai rade ba wai sa ne kayan zan yanke kudi a biya ni ko wani makamci na a'a ni kayan da suke a cikin jakan nan suna da matukar amfani ko kake so a da mun da abu na ana da mun da kudi sai ni nan da gani mu ma da gani gaskiya ba ma ji wannan amma sakamakon ko saboda na ga yansa ma babban mutum ne kuma ya zo ya ba abin da shi yasa ko ina da mana dan sanya amma gaskiya da na yi ni ya dauka sauran mutanci a kan wannan mawanta to kai mallan tani muka yi hakuri to tunda har ka faɗi haka mu fa ni kai na ina da yaro mara kunya wanda in ce nayi ya cinye min shi zai cinye min kuma ya fi sa rashin kunya wannan yaro ina yake zuwa to mallan tani muka yi hakuri tunda mun samu yayin sa mun gaya masa shi kuma zai je ya samu mawa ya gaya masa duk abin da yake faruwa kai da dai ta koma Ahmadin Lali an da tai maman ta mu mu kuma take mata kaya bas da mun mace ran kai da dai mama ai ba ruwan ta da duniya ran kai da dai ya kamata a duba magana shikenan ku yi hakuri inda dai yayan su ya ci biya wannan kaya sun so rubu da wanda ake musu su ce sun hakura salamu alaikum wake sallama ne a tabare ne a gidan namu kwa haka ba kuwar kowa ba koya ba rayu kan nan ki sai kai uwar da maki ta yi abinci ai ne na zo ka ce ba ki ku dai da kike zuwa ya gari ya aika kuma haba ai dan labarin da zo bai da bare to ne ma me ka zo yi mun ne a'a ai an ne na zo da maki aka ce ba ki Allah sarki wannan ko da ba ba wani abu bane kin san dai halin namu kuma kin san kasuwancin namu da bare shi yasa na zanka na ba kudi kore kuwa saboda ni din ma kike ganin na ne da sai maganin da kai kin dan Allah ba a tsuwa ta a yaka ko da ma hukunci ya tsuwa wato ko dan da kai san labari tiya da kuma duk wani ko guda uku na zo da su aka ce baki wallahi tallahi yanzu ya za a aika to me kenan ka muke duk wani ko guda uku amma da nan an ce na mallam mamma ne da wurwuri na mai da dukan layi na sake su a to sai ma da me ada ma ba da kuma shi na sani wallahi tallahi kai ka daya ka duka gaba daya ka kara sai da zaka sai mutane tunani wallahi tallahi amma yanzu kin san me zai faru a kuma kan karan da ka sani da wanda da ka da ake da tunda na zan yi sakam zan yi sakam da yadda na ko na san kuma zaki siya da kima ai ko mu ceke ni na san ni ina ganin ki ni ma na san cewa ta sa a to ina siya ni ma ba shi ya kai can wai ko ni ai ina san ni na san a mama uwar kowa in da mun da fari yanzu mama zan je ne mutuji dai da yake zan lani boy mai sha Allah zan ki gamu da kayan ki take kudi sun sa idan ki ga gamu in Allah da wani kunji yayaye eh kore kuwa kan dai
ake da ga yabuwar zuma gida ya abin ke kada ce uwar baya goyen marayi dan karamar kana da arziki mafi kuma kuma da zola a ba zola ai ba zola ba ce wannan an da mun daga nan da haka ne nagode ni ran kuma yawa sai mun sa kuma nagode Allah ya kai Allah ya yawa da Allah kai da wanda hauta yawa dan ba mama autan mama yaro dan autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama la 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 auta da magana ji ne ma magana kai shiru eh wallahi mama ina cikin bacci nake na dan hanbi auta dama wani amfani ma magana shikenan mama ina sauraron ki auta magana lokacin da kake da kana a cikin kashi da roka kashi to wannan abu da ke tsare ka kuma mata na yin da ba ba wani abu mama ai karce ta sankar babu wani abun da zai faru insha Allah rabu na zame musu kadan garan bakin tunduru babu yadda za su yi da autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama autan mama ya auta kai da waye ne me maka ka biyo shi san ma wane biyo shi ba bai gaya miki ba ni bai gaya bai gaya miki wanda ya biyo shi ba ka gaya ma abin da ya maka ka biyo shi a cikin gabana a cikin gidansa ke ditta ta ta rashin mutuncin da danki yake yi a waje ma baki sani ba ko to na rantse da girman Allah yau ya tso gano mai ba baki sani waye bane mun ba sai na cikuwar yaran nan ba Allah ya tsina ki to mun da su ba baki san me mai ba ko to wallahi ta lai ka shedin ka ka kara biyo mun a cikin gida da rashin kunyar ka ka sa abin da kake yi ko haka kika ce ko to bari mun gaya miki abin da baki sani ba yau zan gaya miki dan ki ya addabi mutane a area ni baki san wace ba ba ta ba ke baki da ba dan ki makami kin ce ya kashe mutum ba to in ba sai na sa kaman dan ki ke wallahi sai na ba ka sa a ciye dan ki kin san ni waye yanzu rashin mutunci kai uwar ka ce kan rashin mutunci ne ka karkace ina da dan iskan da yake ka nima rashin mutunci mu zuba da ni da kai kai ce ke uwa ta wallahi kariya kike mada baki sai kike ke uwa ta bace ni da kin san ni dan waye a garin nan ma ba za ki mun wannan ba iyaye na ba sa ne sun mutu saboda ka bawo wanda zan ragawa
kina ji bari ma in gaya muku wani abu da wani sani ba na rantse da Allah dan ki hakuwaye mutane a iriya to shi karamin shege ne na rantse da Allah yaron nan in har zai fito waje ta hada ni da ni da shi in ba sai na kashe shi Allah tsina auta tsoye maka abin da zai maka gani tsawon rashin mutunci wallahi baka isa ka taba mun yaro ba matan aure nan ba bariki bace ba fako ku tashi ku tamba ka bazan muku rashin mutunci wallahi wai na ta mana rashin mutunci ta mai mun ba mama mutunci da mutuncin ma tuji ye ka tsakare nan wai mu za ta gare mutunci to din tabar mata ta ma ka ta ganda kurare mutunci ta rabu da ni kana wani ta za ta yanka wallahi mu za ta rena mana wayo da mu da ita waye riga wani zuwa gidan bari ma mata za ta tsakani kawai Allah ya kama mu ba ta bambance mu mu da ita waye fi wani waye ku da mama Allah alhamdulillah ne wanda ya fasa arba wallahi Allah mu da ba da mana rahi duk ban zaki wa ki prezidu da ma ina duka tari yana tari tari ani ta sabar mu dan zuciya baka ga ba dan take kawai na fara baki na haka Allah ta da kai kai ban zani kai ba ka jure dadi dadi ka da kai da ta kiran da barawo kuma a gaban wannan mata barawo kai to a rike dai magana Allah dine ma na ga ma barawo kai amma kuma waye koyan sata ka ka gebe gebe ka dube baka ma daina sata ba ni amma ka daina daga muri akan kota ta ni ne kai tsona ma autan mama autan mama yaro dan autan
Aba mama tun ta ji dabaran kun zo ba ina san wannan mutumin kaje ni dai tun ta ji ya samu ya duka na yake iya kuri kashi mutum autan mama autan mama kai ne auta ka zo ka sa na gaba autan mama yaro dan wallahi mama ni ina cikin daki ma ina ciki na yake kiran ciro mai yake kawai na dan shiga lokaci na dan dauko ne da 100 zuwa zan yi ni wannan ci abincin nan ba je can dishi shayi isha autai kuma auta yaro dan ka je ka shan mama ko ba ka je ka ci mana autan mama eh mama autan mama kayan wanki nan a ciki shi in zaka ga dinan leka nan ba amma ba komai zan yi ya za a yi ki gura yin mata saurayi aiki aiki ne ba mata zaci ba ci ba ka zo kana kuma wanda ke da kisan nan da shi mun sai ka kira mama amma dai da kada an san da zai wannan idan la manzo ya za a yi a ce aiki aiki ne ba aikin mata ta ne ba zaka zo kana mun leke ka ce mun kawo maki an kai ka kira mama to amma da kada Ofe ofe da ni da mutunci na da kima ta a unguwar nan. Kai dai ka san ni ne ba zan zo in yi lalata a gurin nan. Da mutunci na da hekaru na ba zan zo in yi lalata a gurin nan. Yau, bari yanzu. Ba mun ka zo ko fa daki na gaskiya kana da gidaje. Amma ba wani abu. Aje za su kasu raje su zo su yi. Ya
sa ka zo cikin daki na gaba mu kai wanki dalla mana tsara gaba to amma da ma haka ne wannan kai bari wai kai da ma tambaye ka wai kai a gidan nan ma kai waye kai dan hajjan da ka dan haya da ke kar kare na mu ha ka ga da wani abu ne wai kai ka nani har kuma da duka tukun ban zama ne da mutunci na da hankali kuma dan ba mu kowa zan tsina da kyakkyawan tarihi yau uban wani ma daga fi da an gara cikin yamma ni kuma da mutunci na dan kara ka dan ni kai bari ni ma fa dakin ka wallahi kai kan ka arga mu wannan mutunci ko bari haji da dawo ni da kai da shi sai wallahi da wannan da kake tunani ni wannan dawo dai da kai tsara ai bazai hoce ai bazai ba mu san ka ba kake ga mun nayi kude birin ga ma kai ba barawo ne fa barawo ne ta kadirin barawo ma alhamdulillah ni ya saka na da dan uban mutumin wofi ni ya saka na da dan uban mutum kai ka zo za ka mata kude a cikin daki ai ni na karare ya kazan gidan tijan banza da tijan wofi dan uban mutum wanda dai maki dai rebe wanda dai garare dai maki da gani ba ni dan uban mutum wanda dai garare dai maki da gani ba ni har aga muke hege bismillah yanzu dai ka dakata na wani abun bane ba ta mare wannan ku hajiya wannan mai daki to zan same shi ga masa ma to shikenan na ga mai ba wannan ai shikenan hajiya ba komai ai ba mai raba ba komai a haba hajiya ni ai ka raba wallahi ba ta raba to hajiya yanzu ne ga waya sai a ciniki dan aka shi dan saka mu shoyen nan wallahi hajiya ai ya wallahi ai ka ba ce ko ba goye mara ido wallahi a duk wannan miji da sarki na ba a uwar mu mama kafin Allah za ku yi cinikin ni ba ga dawa saboda ni dukkan da kike gani na dan kasuwa ne cikakke wallahi da cikakken barawo yanzu wannan wani ne ke bacci na dauka maganar gaskiya ke wannan wani ne a masallaci ayi ruku'u nai salam nai sidduk da kota wannan dan ajeri sahu ne su kaina to tsari wallahi da zaka gane karkata na zamu sato ta duk kasan nan guda uku rage su sai isa a sai kayan miya wala da lai to yanzu dai abin da yake so da ku wannan wayoyi barin dauka ba ku ji abin da ya sauwa ga hakku shine abin da za a yi kwarai kuwa inda dai yau kuma dai ga lala kuka yi kwarai kuwa ga lala ce ga kuka yi banza ce kwarai kuwa yawa to ni ma barin ba ku abin da ya sauwa ga ai ba yanzu dai barin Jamilu shigowa ne da kwanagiya wani tsohon ba a kiyamun da ke liki
iya mun leke leke a cikin daki magana ne mai magana ba kafura da Allah leke leke me zai ma ne zai dauka da kika da tsan ne ma tanka so wannan ba ya duba ki kafura da Allah kana ƙara cin wannan magana ba shi kai ka ƙara amma idan daga fara shi ka bangu ina masoya maabota kallon fina-finan fassara ga wani sabon fim da aka fassara daga kamfanin Walwala Film Production abun ban al'ajabi abun ban tsoro ga wata fatalwa da take shiga rushin dan adam mai haƙin aljana ka bar mana kofar mu kar ka bude za ka halaka ka bar mana kofar mu muna da ajiya a wannan kofa kar ka bude nace ka bar mana kofar mu muna da ajiya kar ka bude mai haƙin aljana yawa yanzu nayi nasarar gamawa da ke didda dai kin yi shiga irin ta bahijja a matsayin ki na fatalwa in anjana mai haƙin anjana dai kin yi sanadiyar rasa hannuna guda daya amma duk da haka mai haƙin anjana Bahija kina ina ne Bahija mai haƙin aljana aljana